Zainab kina nan dama? Wallahi ina nan. Wasanni da ke. Wasanni. Kawata, na ga dukkin bikin rami kin lalace. Me yake faruwa ne? Zainab, ba dole ki gadi in ba lalace ba. Ina cikin matsala wallahi. Me ya faru? Yi min bayani mana. Ni da yanzu kin san miki zo mu je mu shiga ciki. Ba zan shiga ciki ba, sauri nake. Ki dai yi min bayani. Kin san me yake damuna? Na'am. Wallahi yanzu in gaya miki mijina kwata-kwata ana jin sha'awar shi. Me yasa nana? Faɗa min ƙawata. Wani zubin fa zan ji abu na min yawo a cikin cikina. Sannan kuma in na wanka na fito daga wanka zaki ji gaba ɗaya jikina na min ƙaiƙayi rasa ya zan yi. Sannan mijina ya kawo min magani na sha amma duk da haka bai daina ba. Mata abin da ke damun ki sanyi ne da infection. Idan da har baki faɗa min matsalar ki ba, to tabbas sai da kiga ana haihuwa. Amma ke gaskiya ba za ki haihu. Saboda haka tun da kika gaya min damuwar ki, zan kawo miki wani ingantaccen magani mai suna Jami Shifa, wanda tabbas na tabbatar da cewa idan kika yi amfani da shi za ki ji daɗi sosai. Domin ko magani ingantaccen magani ne wanda kowane mutum yana buƙatar ya samu wannan ingantaccen magani. Na gode ƙawata, na gode. Allah ya saka da alƙairi. Yanzu da ban ga miki abin matsaloli na ba da kenan ban san yadda zan yi. To ai shine. Wa alaikum assalam. Sannu ƙawata. Zainab. Wallahi na dawo. Ai alƙawarinki ne na kawo miki. Tun daga kasuwa nake ko gida ban je ba, na ce bari in kawo miki alƙawarinki mai suna Jami Shifa. Na gode sosai ƙawata. Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya aminta kana da ke. Yanzu ƙawata yanzu ya ake amfani da maganin ne. Kawo ki gani kin gan shi? Guda 6 ne a cikin kwana 3. Zaki sha 1 da safe, 1 da yamma. Har kwana 3 na tabbatar da cewa idan kika yi amfani da wannan maganin na kwana 3 zaki zo har gida ki bani labari. Ba kina cin mijinki yana so ya karo miki kishiya ba? To na tabbatar da cewa idan kika yi amfani da wannan maganin ai kishiya sai dai kiga ana yi a wani guri amma dai ba za ta zo gidanki. Yanzu ƙawata na ga maganin gagari ne haka zan dinga hambaɗa shi ina sha? Ke ba haka zaki amfani da shi ba ƙawata. Abin da zaki amfani da shi shine da safe idan zaki sha zaki sa a Lipton ba madara ko kuma ki sa a yogurt na roba. Abin da zaki dinga amfani da shi ke. To shikenan ƙawata, na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya ban mu tare. Ba damuwa ƙawata. Sai na ji labari. Shike an ji babban labari. Audio Jungle.